barkanku da warhaka. Na yi alƙawarin zan muku video yadda ake samun wannan dala 100 a wannan platform. So da farko dai za ku yi amfani da link dina, ku zo nan, kun dawo nan za ku ga nan wurin, ku danna nan sama, ku canza wannan ku sa US. Gashi nan ku sa English. In kun sa gashi nan rubutun ya dawo English. Amma in ba English ba za ku bar shi. Idan kun danna link kuma kun gan shi a English, ku bar shi haka. Amma idan rubutun ba English ba ne, ku je ku canza a nan ku sa English. So bayan kun yi nan sai ku yi register. Bayan kun gama register za ku yi login. Gashi bari mu login. To bayan kun yi login za ku ga nan to abinda za ku yi kafin ku fara task, za ku zo nan wajen ana bukata ku yi KYC. Za ku zo nan ku danna wannan profile ɗinku. Don kun danna za ku ga wurin inda za ku yi KYC don wannan ne muku. To gashi nan ya gama loading. Okay. So gashi nan inda aka sa rename authentication, nan za ku danna. Ku danna za ku ga wajen inda za ku sa KYC. Nan za ku sa sunan, za ku iya amfani da NIN. In ba ku da NIN za ku iya amfani da voters card, kowane ID card za ku yi amfani da shi. Nan za ku sa sunan NIN ɗinku, nan kuma number NIN ɗinku. So a nan kuma nan za ku sa, za ku ɗauka hoton NIN ɗinku. Ku ɗauka hoton gaba da baya. Nan za ku sa gaba, nan za ku sa baya, sai ku danna submit. Bayan kun danna gashi nawa har yanzu yana under review. To bayan kun danna ba za ku jira a yi upload ɗin shi. Kawai idan kun yi submit ɗin shi ku dawo ku yi task. To kafin ku yi withdraw ɗin shi za a yi upload ɗin KYC da kuka yi submit. To inda za ku yi task gashi nan inda aka sa all, nan za ku danna. Kuma kullum za ku dinga yin task guda 5. Duk task za a ba ku dala 3. Idan kun yi guda 5, dala 15 kullum. To nan kun ga nan VIP 0. To nan za ku danna do task. Ku danna do task. Zai kai ku wajen task. To task video ake kalla a YouTube. Gashi nan. So idan yadda ake yin task za ku danna, kun zo nan sai ku danna accept. Sai ku danna accept, zai kai ku nan. To gashi nan zai kai ku nan. To nan za ku danna wannan open link. To idan kun danna nan zai kai ku direct YouTube. To za ku yi kallon video sama da 10 seconds. To idan kun kallon video din sai ku yi like din video da kuka kalla. Dole ne sai kun yi like din shi. Idan kun yi like sai ku yi screenshot din video. Ba lallai ku kallon video daga har zuwa karshe. Kawai idan za ku iya kallon shi zuwa second 10 haka, sai ku yi like din video. Kun gama, kun yi like din video sai ku yi screenshot din shi. So sai ku dawo nan wajen inda aka sa plus, za ku danna ku yi submit din screenshot ɗinku. Idan kun sa wannan hoton screenshot da kuka yi sai ku danna submit. So bayan nan bari nuna muku wani waje kuma. To kullum za ku dinga zuwa nan. Task guda 5 za ku dinga yi kullum a zuwa kwana sati 2 kafin ku samu ku yi withdraw. A lokacin balance ɗinku ya kai
minimum. To bari in nuna muku wani abu. Za ku ga nan, ku dawo a profile ɗinku. In kun dawo profile ɗinku, za ku ga, bari in gani, gashi nan za ku danna share. Ku danna share, nan za ku yi copy din link ɗinku. Kuma dole sai kun yi invite, sai kun gayyace mutum ko mutum guda 10 ne kafin ku samu ku cire wannan kuɗin. Wannan ya zama dole. Sai kun gayyace ko mutum 10 ne kafin ku samu ku cire wannan kuɗin. To nan za ku danna ku yi copy din link ɗinku. Sannan kuma akwai abin da zan nuna muku, bari in pause ɗin video. Yauwa gashi nan. Nan idan kun danna my team, gashi nan, team ɗina yanzu yana da like 3 team. To ana bukata ku samu ko team guda 10 ne kafin ku samu ku yi withdraw. Ku yi invite din mutum 10. To kuma wajen team commission ɗinku. Wajen team commission ana bukata ka samu like $400 kafin ka samu ka yi withdraw. Gashi nan ina da 27. Ana bukata ka samu kamar abinda team ɗinka suka samu. Za a baka 15% a cikin abinda suka samu. To dole ne sai team commission ɗinku ya kai $400. Kuma kafin lokacin da za ka yi withdraw, insha Allah za su kai ko kuma za su fi $400. Shi yasa ana bukata ka yi invite ko mutum 10 ne. Saboda wannan mutum 10 za su baka $14 each a team commission. Kuma total team commission da ake bukata, ana bukata nan ya zama $400 kuma nan ya zama 10. Kuma za ka iya samu fiye da haka, amma abin da ake so idan har bai kai nan $400 nan team size 10, to ba za ka samu ka yi withdraw wannan kuɗin. To bayan nan ga wani abu da zan nuna muku. Wajen tax gashi nan, wannan shine tax commission ɗina. Gashi nan ina da $12. To wannan tax commission ana bukata sai ka kai $200 kafin ka samu ka yi withdraw. Abubuwa 3 ake bukata mutum ya yi kafin mutum ya samu ya yi withdraw. Idan baka cika kowane ba a ciki, to ba za ka samu ka cire wannan kuɗin da ake bayarwa. Na farko, wannan tax commission ɗinka, gashi nan tax da na yi jiya na samu $12. Tax commission ɗinka dole sai ya kai $200. Sannan kuma wajen team ɗinka dole sai kana da team ko misali guda 10. Kuma team income ɗinka dole sai ya kai $400. Idan ka kai wannan za ka cire kuɗinka. To idan ka kai adadin abin da ake bukata kafin ka samu ka cire wannan kuɗinka, za ka yi contact din customer service. Gashi nan za ka danna nan wajen customer service din nan. Idan ka danna zai kai ka WhatsApp, ka yi musu magana, ka yi screenshot din wannan profile ɗinka, ka yi screenshot komai, sai ka tura musu, ka faɗa musu ka kai adadin da suke bukata. Idan ka faɗa musu, za su tambaye ka UID ɗinka. Za ka zo nan sai ka yi copy. Gashi nan wannan ne UID ɗinka. Ka yi copy ka ba su UID ɗinka. To idan ka ba su, za su yi upgrade ɗinka wajen VIP nan. Gashi nan wannan free ne, wannan muke yi yanzu. Wannan shine free. To gashi nan ga VIP ɗinsu za su yi maka upgrade din shi. Wannan $415, amma ba za ka biya komai. In har ka kai wannan adadin da ake bukata, sai ka yi musu magana, za su yi maka upgrade din shi. Idan suka yi maka upgrade din shi,
za ka dinga yin tax, to nan za ka samu wannan kuɗin. Na farkon da muka yi ba a wannan muna neman kuɗin da za mu yi upgrade shi muke tarawa a nan kuma bayan an yi upgrade shi $450 an yi upgrade shi, to nan kullum za mu dinga yin tax guda 8 kullum, kuma duk tax $3. to duk tax da ka yi kullum za ka dinga cire abinka, kana yin withdraw abinka. So wannan platform mutane da suka yi a last 2 weeks da ya wuce sun fara cirewa. Ni na ga payment proof, na ga withdrawal proof, na ga mutane da suke cirewa, shi yasa na kawo muku. Sun fara cire, kuma insha Allah idan wannan platform ba zai yi crash ba, idan zai kai sati 2, to insha Allah kuma za ku samu, saboda mutane da suka yi da farko suna samu, yanzu suna cirewa. Kuma duk tax da ka yi kullum ka dinga, idan ka kai minimum withdrawal ka dinga cire kuɗin, saboda irin wannan platform bayan lasting, zai iya crash, za su iya gudu a kowane lokaci. To bayan idan kana earning a wajen VIP 1, in za ka yi withdraw nan za ka zo gashi nan wallet, nan za ka danna kai sa gashi nan withdrawal, nan za ka sa address ɗinka, withdrawal address, gashi nan an ce minimum withdrawal, gashi nan. Shi yasa na ce ku yi KYC, yanzu ku yi KYC, ku yi submit din shi, gashi nan idan ba yi approve din KYC ɗinku ba za ku samu ku yi withdraw. So minimum withdrawal $200 ne, shine minimum withdrawal. Sannan kuma duk wanda kuka yi referral, duk referral da kuka yi za a ba ku $20. Gashi ina da 3 referral kuma gashi $16 ne, wannan shine referral balance, amma an kulle, amma za a buɗe lokacin da na kai minimum withdrawal, ko kuma a lokacin da aka yi upgrade din VIP dina za a buɗe. So duk referral da kuka yi za a ba ku $20. Kun san dai abin da na ce, wannan tax commission dole ne sai ya kai $200. Nan kuma team dinku dole sai ya kai ko mutum 10 ne. Nan kuma team income dinku, abinda kuka samu daga abinda team dinku ya samu, za ku samu $400, dole sai ya kai $400 ne kafin ku samu ku yi withdraw. So kar ku yi wasa da wannan update. Minimum abinda za ka samu ka cire $100 ne, gashi nan kuma minimum an ce $200, to shi minimum abinda za ka samu ka cire $200. Kar ku yi wasa da wannan update, don yanzu ana biya. Kuma kullum za ka dinga shiga kana yin tax guda 5, kuma misalin tax guda 5, kowane tax za ka yi amfani da second 20 ka yi tax, kuma duk ka gama tax ba zai kai ko mintin 2 ka gama tax. Kullum za ka dinga shiga kana yin tax. Nan zuwa sati 2 za ka samu ka yi upgrade din VIP ɗinka, kuma ka samu ka cire. Wannan platform investment platform ne, amma suna biya free money saboda